mu koya kan da sake haɗuwa image creation da ChatGPT. Ana ba sai ka je ka yi wani graphic design mai yawa ba. Na farko wannan misali idan marubuci ne kai kana rubuta labaran Hausa ko na Turanci kuma kamance su, nan ga labarin nan za mu rubuta ma'ana a Hausance tururuwa da kuma tattabara kenan ko, sai mu zo ka kwafi labarin naka, select copy ɗin sunan rubuta labarin, select all, mun yi copy. Mun kwafa sai mimi abu na gaba sai mu je mu buɗe ChatGPT mu, mun buɗe ChatGPT sai mu ce rubuta create an image for this scene. Nan ma sai ka dauka sa semicolon guda biyu sai kai pasting na sunan labarin naka sai ka tura generate. Aka dan bashi 'yan sakanni, ma'ana ChatGPT dai a maka fahimta yana rage mana bata lokaci sosai. Domin wannan misali sai ka je ka bude Photoshop ko wani waje ka yi zane ka yi rubutu kai waye, da ka zo ka ce ChatGPT yi min abu kaza, in dai ka san yadda ake yin tambayar zai maka. Shi yasa muke faɗa ko da yaushe kara tsallake wani abu guda ɗaya da muke nunawa. Gashi nan mun jira 'yan sakanni, gashi yanzu hoton mu ya haɗu, ChatGPT ya haɗa mana hoto cikin abin da bai wuce 'yan sakanni ba. Here is the image picture. Yanzu sai mimi, yanzu sai mu danne gurin nan zai kawo mana option, sai mu danna akan download image, shikenan image ɗin mu zai ɗauko. Kar ku manta ku zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan bidiyon domin kallon bidiyon mu na gaba.